Allah ɗaya ne amma kuma gari banban. Tabbas ra'ayi riga ne, kowa ya sanya wadda take masa kyawu. Mai saurare barka da yau. Ɗan uwa ka daure ka saurari wannan labarin har izuwa ƙarshe, domin kuwa akwai ban mamaki da ban al'ajabi a cikin wannan labari. Yanzu nan za ka ji yadda abun yake faruwa. Wannan labarin wata mata ce kenan, tana cewa iyayena sun rasu tun ina da shekara 14, yanzu shekara ta 18 a duniya. Na daina zuwa makaranta sakamakon cewa babu wanda zai ɗauki nauyin karatuna. Ina nan kwatsam sai ga wani ɗan saurayi, yayin da ya ɗauke ni ya maida ni makaranta. Ya maida ni makaranta na kuma ci gaba da yin karatuna. Wannan saurayin nawa sana'arsa kuwa ita ce yana sai da 'ya'yan itatuwa ne a bakin titi. Amma duk da haka wannan saurayin nawa yake biya min kuɗin makarantata. Daga baya wannan saurayin nawa ya samu aiki a matsayin direban babban mota, wanda nan take saurayin ya tura ni zuwa jami'a. Matar ta ƙara da cewa yanzu ina aiki a matsayin lauya, sai dai kuma kashi matsala ta ita ce na ji ba zan iya ci gaba da wannan alaka ba, domin kuma wannan saurayin ba shine irin kalan mijin da ya kamata a ce na aura ba. Yanzu sai ku ban shawara, ya zan tunkari wannan saurayin nawa da zumma gaya masa cewa shi ba kalata ba ne, ba tare da kuma magana ta cuta masa ba. Tabbas mai saurare, wannan labari ba labarin ƙanzon kurege ba ne, labari ne da ya faru gasken gaske. Meye ra'ayinka, meye ra'ayinki da jin wannan labari? Mun gode domin sake kasancewa da mu a shiri na gaba, da na subscribing da alamar ƙararrawa domin sake kasancewa da mu a shiri na gaba da zarar mun ɗauka. Kada ka manta ka danna alamar like. Mun gode.